wayannan har-harin da Iran ta kai gabaki ɗaya babu wanda ta kai ma ƙasar Larabawa ita kanta, harin kai tsaye kenan, ba ta kai wannan hari ba, kawai dai ta kai hari ne a sansanin sojan Amerika. Sun kai musu ne saboda su Larabawa sun baiwa turawa guraren fakewa a gabas ta tsakiya domin sa ido ga Iran da kuma irin Lebanon da irin Hamas da kuma irin China da kuma Afghanistan, duk dai wa'innan, duk da su ƙasar Pakistan dai kam in har wannan yakin ta yi to za su taimaka ma Iran kawai za su taimaka wa wannan buɗe yake kuma, duk da cewa a tsakanin Amerika da Pakistan akwai shiri a tsakaninsu, amma dai kam wannan za ta zo ƙarshe ina ganin ta wannan yakin inda har yayi. Muna fatan dai Allah ya sa kar ma ya faru, kawai ya Allah ya kawo zaman lafiya, muna fatan haka. Iran ta gabatar da manya-manyan har-harinta ga ƙasashen Larabawa waɗanda suka kai kusan guda 7 ko 8 ma. Idan aka hada da Isra'il to ta iya yiwa a ce ƙasashe kamar guda 9. Wuraren kuma da Iran ta kona ta tarwatsa ta hallaka wasu wurare za su iya kai guda 28 ko kuma 25. To wannan kuma duka abu ne wanda manyan gidajen jarida sun tabbatar, in ka je ka dudduba duka za ka gani. Kuma muna fatan Allah ya sa mu dace kuma ya sa mu ji alkhairi albarkan manzo sallallahu alaihi wasallam. Tabbas bisa dukkanin alama akwai yiwuwar ci gaba da yakin Iran, ko in ce ma kawai ta ci gaba da yi, saboda dama Iran idan har mutane kowa inda har gaskiya mutum zai bi ya san Iran ba ƙasa to da take da sun fitina ba, kawai dai idan har ka ji an ce Iran ta kai ma wuri kaza hari to wannan wurin ya tsokane ta, ya kai mata hari ta rama, shine kawai abin da zai saka ga Iran ta shiga yaƙi, an mata ne za ta yi ramuwa, wannan shine. To akwai yiwuwar abin da aka yi akan kashe Imam Ali Khamenei ba zai yi su kyale ba, za su ci gaba da wannan yaƙi, kuma ga alama shi wannan shugaban wanda aka daura ko in ce shugabanni ba zaman makoki suka zo yi, saboda irin ta sanar da zaman makoki cewa za a yi kwana 40 ana yi da mutuwar shugaba Khamenei. To a halin yanzu kuma kaga yaƙi ya ci gaba, Isra'ila amma an ce ma suna neman su roma, to saboda ka suna matsorata ne kawai su. yanzu idan za a yi misali rabin shekara ana wannan yaƙin, iya rabin shekara idan aka yi ana wannan yaƙin, to fa su komai sai ya ƙare musu. Iran da Amerika kusan komai ne sai ya ƙare. Wannan ƙasashe kawai ɗan ruba ne kawai, ba wai wani ƙarfi ne suke da shi irin suna ƙarfin nasu kawai na zahiri ne, amma ba da ni Iran da yakan ba alaman za su iya da ita. To akwai na ga alaman yiwuwan cewa wasu ƙasashe za su shiga wannan yaƙin kamar UK da kuma Faransa, kamar yadda ake ɗan bayanai, amma ba tabbacin cewa da gaske ne wannan yaƙi cewa su za su shiga. To idan suka shiga to tabbaci kam ina ganin alama yaƙin duniya na ukun nan kam duniya kawai ya zo, shine kawai za a yi, saboda dai kan suka shiga ba yiwuwar da akwai alama ko kuma ƙila dai China ta shiga mai irin ita ma, Rasha haka da irin Lebanon, su da ƙasashen Larabawa kam su dama ba wai da wahala dai kan su shiga ma Amerika, ko kuma kawai su jira gefe kawai. Wannan yakin da wahala dai kan su shiga ma ya wannan ƙasashen, tabbas akwai alamun haka, ba tabbacin za su shiga, babu tabbacin za su shiga musu ko kuma za su shiga ma Iran, saboda ba su sun Iran, ita kuma su kuma ƙasashen turai da suka shiga musu za su sha zagi ne a gurin musulmai na duniya. Kaga ta iya yiwa kawai su ja gefe su tsaya, wataƙila kuma su shiga ma Amerika tunda ita ce kawai ita suke so, ba su ƙaunar Iran. To Allah ya samu dace dai, ya samu ji alkhairi, amma mu kam Iran ita ce masoyin, muna fatan Allah ya ba su nasara saboda 'yan uwanmu ne musulmai. Assalamu alaikum.